Da yawan mutane suna son su koyi social media marketing, social media management, wasu kuma gabaki ɗaya so suke su koyi digital marketing ɗin. Idan kai ɗan kasuwa ne, za ka fuskanci cewa kusan yanzu kasuwanci ya koma online ne ta hanyar amfani da social media. Idan services kake siyarwa, idan kuma kaya ne wato product kake siyarwa, za ka yi ƙoƙari ka yi amfani da social media domin ka jawo hankalin customers ko kuma ka samu customers idan ma services kake rendering. So shi sa muka ƙirƙiri wannan course ɗin ko kuma wannan bidiyo ɗin akan social media management, social media marketing da kuma yacce za ka yi dabaru, hanyoyin amfani da social media musamman Facebook ad, Instagram da kuma TikTok ad, yacce za ka iya saita su tun daga matakin farko a kan shi. Wannan kusan shine bidiyon mu na farko inda za mu yi bayani akan yacce Facebook yake, sannan ya yake aiki, sannan kuma ya ma za ka iya amfani da shi wajen samun customers da kuma wane irin abubuwa ake buƙata wajen shi kan shi saita Facebook ad da sauransu. So kafin nan bari mu yi bayanin shi kan shi menene ma Facebook ad ɗin. Bari misali kana amfani da Facebook ɗinka, ka shiga cikin Facebook ɗinka ko a waya ko a kwamfuta. In ka shiga cikin Facebook ɗinka wani lokacin kana cikin scrolling a timeline ɗinka, za ka ga cewa ka ga wani talla an sa sponsored a ciki. So wannan tallan yana ɗaya daga cikin abin da ake saitawa domin mutane su riƙa gani irinka. So wani lokacin za ka ga tallan game ne, wani lokacin za ka ga tallan kaya ne musamman irin su Temu, AliExpress da sauransu. So wannan tallalikan za ka ga ba kai kai searching ɗinsu ba, kawai ganin su kai a cikin timeline ɗinka sun zo musamman ko a Instagram ko a TikTok ko kuma a Facebook. Idan muka ɗau misali a Facebook za ku ga an sa sponsored ad, idan muka je Instagram wani lokacin za ku ga shi ma an sa sponsored ad, sannan idan muka je TikTok shi ma za ku ga irinsu sun zo sponsored ad. So wannan tallalikan su wannan kamfanuwan ne na abubuwan, misali idan da Temu ka gani, kamfanin Temu ne suka biya Facebook domin su riƙa tallata masu wannan product ɗin. So hakan kuma yana faruwa ne ta hanyar amfani da wasu hanyoyi da ake yi domin ka ba su Facebook ɗin. Ba wai kamfanin za ka tafi physical ba, ba ka sa inda ofishinsu yake ba domin ka ci ga kuɗi su tallata maka ba. Akwai abin da ake amfani da shi wajen saita wannan tallan, kuma ta yacce za ka saita su wa kake so su kalli wannan tallan. Shi Facebook yacce yake amfani shi ne, misali muka ɗauka muka ce wannan shine Facebook, wannan kuma shine kai wato mai amfani da Facebook kuma wanda kake so a tallata maka kayanka. So akwai wani abu a tsakiya da muke kira da meta ads ko kuma ads manager. Shi wannan abin shine wanda zai haɗa ka da Facebook. Ads manager kamfanin Facebook ne suka samar da shi, wanda zai sauƙaƙa maka ka yi amfani da wannan ads manager wajen faɗa Facebook cewa kana sayar da kaza. So kana so kuma su tallata maka wannan kayan naka ko kuma wannan services da kake zuwa mutane kaza, musamman 'yan shekara kaza zuwa kaza su kake so ka gani, sannan kuma 'yan wannan ƙasa ce ko wacce ƙasa kake so gashi nan za ka iya saita duk ƙasar da kake so su tallata maka wannan tallan naka kuma wannan kayan naka da kake so mutane su siya. Sannan kuma za ka faɗa wa Facebook cewa kuma za ka saita cikin wani abin cewa shikenan yanzu kullum ga abin da zan riƙa biya ku riƙa tallata mun kaya, su kuma za su faɗa maka cewa to za su riƙa tallata maka kayanka, za su riƙa tura mutane ka za su kalli wannan tallan naka. Wannan ad manager ɗin shine abin da za mu fara yi tun daga farko, yacce za ka iya ma amfani da shi ka saita shi, sannan kuma ta yacce ma za ka san ga mutanen da za ka saita, saboda wani lokacin ba wai saka tallan ba, ka san cewa su wa kake so ka tura tallan su kenan, saboda wani zai iya ganin tallan naka amma bai zo ya siya kayanka ba. To wannan amfani da ads manager ɗin nan za ka yi sanin su wa kake so ka yi, wato abin da ake kira da target audience kenan. So wannan shine takaitaccen bayani akan yacce Facebook ad yake aiki. Amma kuma kafin ka fara amfani da ads manager akwai abubuwan da ya kamata ka sani kake buƙata. Na farko shine ka tabbatar kana da Facebook account, wanda na san da yawa duk masu kallon wannan bidiyon ko kuma da yawa masu amfani da social media suna da Facebook account. Sannan kuma ka tabbatar kana da abin da muke kira da Facebook page. Idan kana da Facebook page shine kusan Facebook page abin da zai taimaka maka wajen saita wannan ad ɗin. Ba ka iya running ad ba yawanci sai kana da Facebook page, duk da cewa yanzu page sun yi updating ma in kana da normal account za ka iya running ad a kansa. So amma abu mafi sauƙi shine ka tabbata ka ƙirƙiri Facebook page. Idan ka ƙirƙiri Facebook page ɗin nan za ka iya sa masa sunan business ɗinka, ba wai sunan account ba. Akwai account akwai page ba. Account shine wanda kake chatting a kai, wanda za ka ga da su maybe sunanka ka saka ma a ciki, yawanci da account sunan mutane ne da shi kake chatting da shi da sauransu. Shi kuma page shine za ka iya sa masa sunan business ɗinka, idan ba sunan business ɗinka bane ba za ka iya sa masa sunan service ɗin da kake rendering da sauransu. So idan misali kana da shago AAA shop, za ka iya zuwa ka page ɗin nan ka sa AAA shop da sauransu. So wannan shine zai baka damar saita ɗin nan. Idan ka tabbatar kana da Facebook account kuma kana da Facebook page, so akwai abin da muke kira da
ad account, wanda insha Allah a next video din mu zamu ga tun daga matakin farko yacce ake buɗe ad account din ma da kuma yacce zaka iya ma saita shi da sauransu. Da ka mallaki wannan abubuwan zamu iya cewa yes yanzu ka shirya domin koyon yacce Facebook yake, yacce Facebook ad yake da kuma yacce za a saita shi. So insha Allah a wannan zamu tsaya wannan bidiyon sai idan Allah ya kai mu sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.